Gotel muryar jama'a mai watsa shirye-shiryenta a kan mita 917 a matsakaicin zango ke gabatar muku da shirin labarin wasanni. A cikin shirin namu na wannan makon za ku ji cewa zakaran ɗan wasan nan na Afirka mallakar ƙasar Ivory Coast Yaya Toure ya ce rashin sanya shi cikin 'yan wasan duniya ya faru ne saboda nahiyar da ya fito ta Afirka. Ana dab da kammala gasar Premier na ƙasar Ingila, ƙungiyar Chelsea ta yi shuka a idon fakara bayan sun dalanta mata ɗiban karen mahaukaciya da ci 2-1 a filin wasa na Stamford Bridge. A gobe Talata ne idan Allah ya kai mu za a ci gaba da fafatawa a wasan kusa da ƙarshe na gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai. Chelsea ta ƙasar Ingila za ta fuskanci Atlantico Madrid na ƙasar Sipaniya, kana Real Madrid ta fuskanci Bayern Munich na ƙasar Jamus. Muna ɗauke da waɗannan da ma sauran abubuwan da shirin ya ƙunsa wanda ni Ahmad Alhassan zan gabatar. Amma yanzu bari mu fara da taskar labarun na wasanni. Zakaran ɗan ƙwallon nahiyar Afirka Yaya Toure ya yi zargin rashin sanya shi cikin 'yan wasan duniya. Hakan ya faru ne saboda nahiyar da ya fito ta Afirka. Yaya Toure mai kimanin shekaru 30 da haihuwa ɗan asalin ƙasar Ivory Coast ya ce da wata nahiya ta daban ya fito ba a Afirka ba, da ya daɗe da zama cikin 'yan wasan da ake ji da su a duniya. Toure mai taka Manchester City ta ƙasar Ingila leda ya yi wannan furucin ne a lokacin da yake tattaunawa da BBC Football Focus. Yaya Toure ya yi nasarar gasanni daban-daban da ƙasashe guda 4 da suka haɗa da ƙasarsa ta haihuwa Ivory Coast, Girka, Spaniya da kuma ƙasar Ingila. Yana kuma cikin tawagan 'yan wasan Barcelona a lokacin da suka yi nasarar gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai a shekara ta 2009. Zakaran ɗan ƙwallon nan na duniya wanda yake takawa ƙungiyar Real Madrid ta ƙasar Spaniya leda wato Ronaldo ya fara motsa jiki tare da abokanan wasansa biyowa bayan raunin da ya fama da shi wanda ta hana shi gurbi a wasan ƙarshe na gasar Kings Cup ko Copa del Rey wanda Madrid ta taka babbar abokiyar hamayyar ta Barcelona birki inda ta sha Barcelona 2-1. Tun farko Ronaldo ana sa ran zai rasa gurbi a wasan da Madrid za ta karɓi bakoncin Bayern Munich a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai. To amma wannan murmurewa da Ronaldo ya yi zai ƙara wa Madrid ɗin ƙwarin gwiwa. Manajan kulob ɗin Chelsea Jose Mourinho wanda ake wa laƙabi da Special One ya taya Sunderland alƙalin wasa mataimakin alƙalin wasa murnar nasarar da Chelsea ta sha kashi a hannun Sunderland da ci 2-1. Chelsea ta sha kashin ne dab da kammala gasar Premier. Kuma wannan ne ya kawo ƙarshen tarihin kocin ɗan asalin ƙasar Portugal na buga wasanni 77 a gida ba tare da wata ƙungiya ta yi nasara a kan shi ba. Yanzu za a iya cewa Chelsea ta yi bankwana da mafarkin da take yi na yin nasarar gasar Premier na bana. A gobe Talata ne idan Allah ya kai mu za a ci gaba da fafatawa a wasan kusa da ƙarshe na gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai. Ƙungiyar Atlantico Madrid ta ƙasar Sipaniya za ta karɓi bakuncin ƙungiyar Chelsea ta ƙasar Ingila a filin wasa na Vicente Calderon da ke ƙasar Sipaniya. Chelsea tana fuskantar barazana daga Atlantico Madrid, wanda take cewa AS Milan na ƙasar Italiya da kuma Barcelona na ƙasar Sipaniya rigar mutunci gaban dubban magoya bayan su. Kana a ranar Laraba ƙungiyar Madrid ta ƙasar Sipaniya take cire ne da Bayern Munich na ƙasar Jamus a filin wasa na Santiago Bernabeu da ke a ƙasar Sipaniya. Wannan ba shine karon farko da waɗannan ƙungiyoyi ke fafatawa ba, ko a shekara ta 2007 da kuma shekara ta 2012 sai da suka fafata kuma ƙungiyar Bayern Munich ta yi nasara akan Madrid, don haka ake ganin wannan zai zama mai zafi ganin cewa ƙungiyar Madrid tana ganin ya kamata a wannan karo a rama wa kura aniyarta. A wani batu mai kama da wannan kuma ƙungiyar Real Madrid ɗin ta gasa babbar abokiyar hamayyar ta Barcelona aya a hannu a wasan ƙarshe na gasar Kings Cup ko Copa del Rey a wasan ƙarshe da suka buga a filin wasa na Valencia a ranar Laraban makon jiya. Ɗan wasan Real Madrid Di Maria shi ya sa Madrid ɗin a gaba tun a minti na 11 kafin ɗan wasan Barcelona Pedri ya farke mata a minti na 69. Amma kuma murna ya koma ciki bayan Bale na Real Madrid ya sake yage zaren Barcelona ana dab da ƙare wasan.
To madalla, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Adamawa United ta yi nasarar doke takwaranta Sokoto United da ci ɗaya da nema a filin wasa na Atiku Abubakar da ke Kufore. A gasan Serie A kuma Juventus ta zama ta ɗaya a teburin gasan ta ƙasar Italiya bayan ta doke Bologna da ci ɗaya da nema. A ƙasar Ingila kuwa Chelsea ta sha kashi a hannun Sunderland da ci 2-1. Wakilinmu Muhammad Bana na ɗauke da waɗannan da ma sauran sakamakon wasannin da aka buga a makon da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Adamawa United ta yi nasarar doke takwarata ta 'yan ƙwallon Sokoto United da ci ɗaya da nema a fafatawar wasan mako na 11 da suka yi a ranar Asabar a filin wasa na Atiku Abubakar da ke garin Fufore. Tawagar gargashin jagorancin Justice Madugu a makon da ta wuce ta sha kashi da ci 5-1 a hannun club ɗin Kwara United a fafatawar mako na 10 da suka yi a garin Ilorin. Yanzu tawagar ta Adamawa United na da jimlar maki 19 bayan kammala wasanni 11. Jigawa Golden Star ta yi galaba kan Mighty Jet na garin Plateau da ci ɗaya da nema kamar yadda Niger Tornadoes ta mamaye DSS da ci 2 da nema. A sauran sakamakon wasanni Wiki Tuwaris ta jihar Bauchi ta yi galaba doke club ɗin ƙwallon kafa ta Kogi United da ci 2 da nema yadda Plateau United ta doke Kwara United da ci 1 mai ban haushi. Tip ta mamaye Spring Court na Abuja da ci 1 da nema yayin da Bello Insurance ta yi galaba kan Uni Rovers da ci 2 da nema. Abia Comment ita ma a gidanta ta mamaye ABS da ci 2-1 kamar yadda 3AC ta doke Ikiti da ci 2 da nema. Gokuram ta yi galaba akan Ramo Stars da ci 1 mai ban haushi yayin da MFM ta yi tashi wasa ci 1-1 da club din ƙwallon kafa ta First Bank. Prime ta tashi wasa ci 1 da nema tsakanin ta da club din ƙwallon kafa ta Aqua Starlet yayin da Gateway ta doke Gabrus da ci 2-1. A ci gaba da wasannin gasar Premier Nigeria wasan mako na 7 Sharks ta yi galaba akan Nasarawa United da ci 2 da nema kamar yadda Akwa United ta mamaye Kano Pillars da ci 1 mai ban haushi. Abia Warriors a gida ta yi galabar doke Sunshine Star da ci 1 da nema yayin da Hatanan ta tashi wasa babu ci tsakanin ta da Economy Warriors ta jihar Borno. A sauran sakamakon wasanni Lobby Star ta yi galaba akan Nambe City da ci 1 da nema yayin da Gombe United ta tashi wasa tun da ci 1 da Dolphins a filin wasa na Pantami. Karan FC ta yi galabar doke Kaduna United da ci 1 da nema yayin da Warriors ta yi casa club din ƙwallon kafa ta Enugu Rangers da ci 1 mai ban haushi. Club din ƙwallon kafa ta Taraba United a gida ta sha kashi a hannun Giwa FC ta garin Plateau inda club din ta jihar Plateau ta yi tattaki zuwa jihar Taraba ta casa Taraba United din da ci 1 mai ban haushi a filin wasa na Jolin Inyame da ke jihar ta Taraba. Akwai United ce ke jagorancin jadawalin gasar Premier Nigeria da yawan maki 14. Tazarar maki 2 tsakanin ta da Lobby Star wacce ke matsayi na 2 da maki 12 yayin da Crown FC ke mataki na 3 da maki 12. Sharks tana mataki na 4 da yawan maki 11 yayin da Bayelsa United ke mataki na 5 da yawan maki 11. Juventus ta zama ta ɗaya a teburin Serie A ta Italiya bayan da ta doke Bologna da ci 1 mai ban haushi a wasan mako na 34. Paul Pogba tsohon dan ƙwallon Manchester United shine ya ce Juventus din ƙwallo a minti na 64 da wasa. Ƙwallon ta Pogba ita ce ta baiwa Juventus nasara a wasan da ta lashe da ci 1 da nema. Da wannan sakamako Juventus ta lashe wasanni 29 cikin wasanni 34 da ta kara a gasar ta ƙasar Italiya. Ta kuma yi canza ratsa wasanni 3 yayin da aka yi galaba a kanta a wasanni 2. A sauran sakamakon wasanni AC Milan ta mamaye Lebanon da ci 3 da nema yayin da Catania ta yi galaba a kan Sampdoria da ci 2-1. Cibo ta sha kashi a hannun Sassuolo da ci 1 mai ban haushi yayin da Genoa ta yi rashin sa'a a hannun Cagliari da ci 2-1. Hakan nan club din ƙwallon kafa ta Parma ita ma ta sha kashi a gidanta inda Inter Milan ta bi ta rigar ta casa ta da ci 2 da nema. A da ranar club din ƙwallon kafa ta AS Roma ta yi galabar doke Fiorentina da ci 1 mai ban haushi. Juventus ce da ke jagorantar teburin League ta kasar Italiya da yawan maki 90 inda AS Roma ke bi mata a baya da yawan maki 82. Club din ƙwallon kafa ta Napoli tana mataki na 3 da yawan maki 68. Atlantico Madrid ta sake kare matsayinta a saman teburin La Liga bayan da ta doke club din Elche da ci 2 da nema a wasan mako na 34. Joe Murinda ne ya fara ɗaga ragar Elche bayan an dawo daga hutu rabin lokaci a cikin minti na 72. Haka aka ci gaba da fafatawa har zuwa minti na 90 a lokacin da Christian Safanaro na club din Elche ya kare da Diego Costa a cikin da'ira na 18 wanda hakan ya fusata alƙalin wasa inda ya bashi katin kora tare da baiwa Atlantico Madrid bugun daga kai sai mai tsaron gida. Diego Costa da aka kayar shine ya taso daga faduwar da ya kuma shuri kwallon ta fada raga.
Da kuma wannan nasara Atlantico Madrid ta ci gaba da kasancewa ta ɗaya a teburin La Liga da yawan maki 85 bayan kammala wasanni wato 34. A sauran sakamakon wasanni Osasuna ta tashi wasa 1-1 da Valencia yayin da Levante ta tashi babu kare bin da tsakaninta da club din ƙwallon kafa ta Hagiya Tafe. Dusa Sada ta yi galaba a kan Espanyol da ci 2-1. Almeria ta doki wato ta sha kashi a Celta Figo da ci 4-2 yayin da club din ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano ta lallasa Real Betis da ci 3-1. Sabila a gidanta ta mamaye Granada da ci 4-0 kamar yadda Barcelona ta yi galabar doke Atletico Bilbao da ci 2-1. Lionel Messi da Pedro ne suka zira club din ta Barcelona kwallayen ta biyu a raga. بعد مرور حوالي 50 دقيقة أمامنا هنا بيسجل الهدف الأول في اللقاء في الدقيقة 50 من عمر المباراة. Atletico Madrid ce ke ci gaba da jagorancin teburin La Liga da yawan maki 85 inda club din ƙwallon kafa ta Barcelona ke bi mata a baya da maki 79 yayin da wato da maki 81 yayin da Real Madrid ke mataki na wato uku da yawan maki 79 sai da Madrid ina da kwanton wasa da bata riga da ta buga ba. A kokarin da kungiyar Liverpool take na ganin ta daga kofin Premier League a karo na farko tun a shekaru 22 da suka gabata, kungiyar ta sami damar yin nasara akan Norwich City da ci 3-2. Raheem Sterling ne ya fara tura Liverpool din a gaba a cikin mintuna na 4 da fara wasa, mintuna 7 tsakani kuma sai Luis Suarez ya biyo baya da kwallo ta biyu. Bayan an dawo daga hutu rabin lokaci ne kuma wato a minti na 54 sai Norwich City ta rama kwallo ɗaya inda Gary Hopper ya daga ragar Liverpool. Sai dai kuma mintuna 7 tsakani sai Raheem Sterling ya jefa kwallo ta uku a ragar club din ta Norwich. Ana saura mintuna 14 wa'adin wasan ya cika ne kuma sai Robert Sognares ya yi nasarar jefawa Norwich City kwallonta na biyu a ragar Liverpool. Haka kuma aka tashi wasan Liverpool din na da ci 3 Norwich City na da 2. Liverpool ce dai a saman jadawalin Premier da yawan maki 85 yayin da Chelsea ke mataki na biyu da yawan maki 75. A gefe ɗaya kuma Manchester United ta sha kashi a hannun Everton da ci 2-0 a wasan da suka buga a gasar Premier a ranar Lahadi. Everton ta fara zura ƙwallon farko ne da bugun penalty inda Leighton Baines wanda Manchester United ta jima tana zawarci ya sheka ƙwallon a cikin minti na 28 a dukan penalty. Jones penalty. Third time of asking. Mark Clattenburg gives handball. Brooks Bilge, Manchester United, and who has never missed a Premier League penalty. Straight down the middle. Everton lead. Dan wasan da David Moyes ya sayo a lokacin da yake club din Everton, Kevin Mirallas shine ya sake tusawa tsohon kociyar nashi bakin ciki inda wato ya zira kwallo ta biyu a minti na 43. Manchester United are suffering the blues. United karkashin jagorancin David Moyes ta yi rashin nasara a wasanni 11 cikin wasanni 34 da ta buga kakar wasanni ta bana, kuma yanzu haka kungiyar tana matsayi na 7 a jadawalin gasar Premier inda ta hudu a teburin kungiyar Arsenal ta tsere mata da tazarar maki 13. Hakan na nufin zakarar gasar ta Premier ba za ta shiga gasar zakarun Turai ba a kakar wasanni ta baɗi, wanda kuma rabonta da fashin zuwa gasar tun a shekarar 1995. Kuma wannan shine karo na farko da kungiyar Everton ta yi nasara akan Manchester United ta wato a wasan da suka buga na gida da waje, inda ta lallasa Manchester United din a wasannin gida da waje tun a 1969. A kokarin da kungiyar Sunderland ke yi na ganin ta tsira daga faduwa rukuni na biyu a gasar Premier, kungiyar ta yi nasarar karya tarihin wato mai horar da 'yan wasan Chelsea Jose Mourinho na rashin cin sa a gida a gasar Premier bayan da ta yi nasarar doke Chelsea din da ci 2-1. Dan wasan Chelsea Samuel Eto'o ne ya soma jefa kwallo a ragar Sunderland bayan minti na 12 da wasa. Amma daga bisani 'yan wasan Sunderland Conor Wickham da Fabio Bruni suka zira kwallo biyu a ragar club din ta Chelsea. Har yanzu dai Chelsea ce ta biyu a inda wato club din kwallon kafa ta Liverpool ke ta ɗaya da ratan maki 5. A sauran sakamakon wasanni Arsenal ta doke Hull da ci 3-0, Tottenham kuma ta yi galaba akan Fulham da ci 3-1. Aston Villa ta tashi wasa babu ci da Southampton yayin da Cardiff City ta tashi 1-1 da Stoke. Club din kwallon kafa ta Newcastle United a gida ta sha kashi a hannun Swansea da wato ci 2-1 yayin da West Ham ita ma ta sha kayi a hannun Crystal Palace da ci 1 mai ban haushi. Club din kwallon kafa ta Liverpool ce dai wato jagoran Premier da maki 80, sai Chelsea a matsayi na biyu da maki 75 yayin da Manchester City ke mataki na uku da maki 71. Arsenal na mataki na 4 da maki 70 yayin da Everton ke mataki na 5 da maki 69. Club din Tottenham ce a matsayi na 6 da maki 63 yayin da Manchester United ke mataki na 7 da yawan maki 57.
Cardiff City tana matsayi na wato 18 a ƙasan tebur da maki 30, sai Fulham a matsayi na 19 da maki 30, yayin da Sunderland ke ta 20 da maki 29. Madalla a gaida Muhammad Bana da wannan rahoto da ya haɗa mana. Real Madrid ta gasa babbar abokiyar hamayyar ta Barcelona aya a hannu a wasan ƙarshe na gasar Kings Cup ko Copa del Rey a wasan ƙarshe da suka buga a filin wasa na Valencia a ranar Laraban makon jiya. Dan wasan Real Madrid Di Maria shi ya sa Madrid din a gaba tun a minti na 11 kafin dan wasan Barcelona Pedri ya farke mata a minti na 69. Amma kuma murna ya koma ciki bayan Bale na Real Madrid ya sake yage zaren Barcelona ana dab da kare wasan. Idan duka ya yawa na kai kawai ake karewa, ƙungiyar Real Madrid ta ƙasar Sipaniya ta yi wa babban abokiyar hamayyar ta Barcelona ta bargaza a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Kings Cup ko Copa del Rey a filin wasa na Valencia a ranar Laraban makon jiya. Dan wasan Madrid Di Maria shine ya sa Madrid din a gaba tun a minti na 11 da fara wasan. Перехватил мяч, мгновенно развернулась атака Реала. Бензема. Очень здорово. Ди Мария, отдать бы еще на Бейла. Ди Мария! Пробил и мяч влетел. Kafin dan wasan Barcelona Pedri ya farke mata a minti na 69. Sai kuma ana dab da karkare wannan wasan Bale na Real Madrid ya kwaba wa Barcelona lissafi inda ya zura Madrid din kwallonta na biyu wanda kuma da haka aka tashi wasan. Sai dai wannan ne karon farko da Madrid ta samu nasara akan abokiyar hamayyar ta Barcelona tun farkon kakar wasannin bana. Domin a gasar La Liga Barcelona ta toya wa Madrid din masa a hannu a gida da waje. Yanzu kungiyar Real Madrid ta rage tazara da ke tsakaninta da Barcelona na yawan yin nasarar wannan gasa, wadda ba wata kungiya a Spaniya ta kai Barcelona yawan yin nasarar wannan gasa na Copa del Rey. Wannan nasara da Madrid ta samu akan Barcelona ta ƙara jefa shakku a zukatan magoya bayan na Barcelona. Anya kuwa ba za su tashi a tutan babu komai ba ko hannu rabbana a kakar wasannin bana? Ganin cewa sun fice a gasan cin kofin zakarun nahiyar Turai, gashi kuma sai nisa suke da teburin gasan na La Liga. Wannan shine tambayar da na yi wa wasu magoya bayan na Barcelona. Sunana Abdul Dan Buloka Asire ne, muna kyautata zaton za mu ɗauki La Liga nan. Kamar ya za ku ɗauki La Liga ganin cewa makon da ya gabata ma dai Granada ta sha ku ɗaya da nema kuma gashi kuna da sauran karawa da Atletico Madrid. Gaskiya kuskure aka samu. In ba haka ba mu muna da hope sosai. To akwai alaman za ku tashi hannu rabbana kenan. Wallahi kai abun ba daɗi ba mu dai bana dai kawai a taya mu addu'a a wannan karon wallahi. To za a iya cewa kenan dai bana kam dai kun ji kunya tunda Madrid kun sha ta a La Liga gashi ko ba ku samu La Liga ba kuma ta sha kwaki so ka dauki ko. Ka san hannun da irga riba shi zai zo irga asara. To kuma gashi kari ma kuna fama da cewa hukumar kwallon kafa ta dakatar da ku su ba ku sai da yan wasa ba ko saya har na tsawon musanyen yan wasa guda biyu, wannan kuma baka ga zai kara kawo muku matsala a wani wasa na gaba? Gaskiya zai kama na saboda FIFA ba ta yi mana adalci ba. Tana cewa ba ku bi wasu ka'idoji da ya kamata ku bi bane na siya da sayar da yan wasan, shi yasa ta kaga ba muku wannan tawo. Ba maganar ka'ida kawai in za ta sake mana mara mu samu mu yi abin da muke so a karo na gaba mu yi, amma yanzu kan gaskiya tun munakisa suka mana yanzu gashi nan mun tashi canjaras bana ai kaga ba ai mana adalci ba. Ta yaya kulob din za ta kare da magoya bayanta wanda ko a makon da ya gabata sai da suka yi wa 'yan wasan ele bayan sun dawo daga wasan da suka sha kashi a hannun Granada da ci ɗaya da nema. Ko da yake kungiyar Barcelona tana fama da jimamin rashin mai tsare mata gida Victor Valdez wanda yanzu haka yake fama da rauni, tana kuma cikin tsaka mai wuya saboda wani hukunci da ya hana ta saye ko sayar da 'yan wasanta har na tsawon musanyen 'yan wasa guda biyu. Ko da yake Barcelona ta ce za ta ɗaukaka ƙara. El remate. Vuelve a empezar. Ahí no llega Pepe, remata Bartra, ahora remate que le ha salido a Bartra. Dan wasan nan mallakar kasar Ivory Coast Yaya Toure ya ce rashin sanya shi cikin 'yan wasan duniya ya faru ne saboda nahiyar da ya fito ta Afirka. Toure mai taka Manchester City ta kasar Ingila leda ya yi wannan furuci ne a lokacin da yake tattauna da BBC Football Focus. Wakilinmu Abdulrahim Hassan na dauke da rahoton. Zakaran dan wasan nan na Afirka mallakan kasar Ivory Coast wanda yake shafa kungiyar kwallon kafa ta Manchester City leda wato Yaya Toure ya ce an kisa shi ne a cikin 'yan wasan duniya ne saboda ya fito daga nahiyar Afirka. Toure mai kimanin shekaru 30 ya zura wa Manchester City kwallaye 22 tare da taimakawa City wurin yin nasarar lashe gasar League Cup, ya kuma tsaya mata har yanzu tana cikin waɗanda ake damawa da su kuma ake ganin za su iya ɗaukan gasar Premier. To sai dai Yaya Toure ya yi zargin cewa ana nuna masa wariyan zama zakaran ɗan ƙwallon duniya dalilin da ya fito daga nahiyar Afirka. Ya ce masu ganinsa a matsayin ƙwararren ɗan wasa ba su wuce magoya baya ba ko a ce 'yan kallo. A baya dai sai da Samir Nasir dan kasan Faransa kuma abokin wasan Yaya Toure ya ce Toure ba dan ya fito daga nahiyar Afirka ba
da ya yi bikin zama cikin 'yan wasan tsakiya na duniya baki daya. A wani tattaunawa da BBC Football Focus Yaya Toure ya ce ina ganin abin da Samir Nasir ya faɗa gaskiya ne. Idan da a wata nahiya na fito ba a Afirka ba, to da na daidaita zama cikin 'yan wasan duniya. Yaya Toure ya yi nasarar gasanni daban-daban a ƙasashe guda 4 da suka hada da ƙasarsa ta haihuwa, wato Ivory Coast, Girka, Sifaniya da kuma ƙasar England. Yana kuma cikin tawagan 'yan Barcelona a lokacin da suka yi nasarar gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai a shekara ta 2009 akan Manchester United a filin wasa na Wembley. Yaya Toure ya biyo bayan ɗan ƙasansa Didier Drogba da kuma ɗan wasan kamar Samuel Eto'o, waɗanda su ma suka gama kulindar taka leda a Turai ba tare da wani martaba ba saboda kasancewar su 'yan nahiyar Afirka ne. Ya ci gaba da cewa haƙi ya rataya ne akan kafafen yada labaru. Yaya ta bajintar 'yan wasan da suka fito daga nahiyar Afirka. Idan za mu yi bajinta amma mu gaza samun yabo daga kafofin watsa labaru to fa ba za mu taɓa samun kanmu a inda muke so ba. Toure ya ce dole ne 'yan wasan da suka fito daga Afirka su ƙara himma su fito fili su zama kamar su Xavi da Iniesta waɗanda duka tsoffin abokan wasansa ne. Ya ce a lokacin da yake taka Barcelona leda, Xavi da Iniesta sun fi mai da hankali ne a gaba amma ba sa fuskantar wani takura ko karan tsana don suka gagara yin tsaron da ta dace. Amma a cewar Toure yana fuskantar kalubale musamman ma ga masu yada labaru idan dai ya samu kuskure a lokacin da yake tsaron gidan. Dan wasan kasar Ivory Coast ya nuna rashin jin daɗinsa saboda yadda aka bawa Messi dan wasan duniya tare da Cristiano Ronaldo, amma banda 'yan wasa kamar shi. Yace idan ka zo nahiyar Afirka kace Messi kowa ya san shi, amma a Turai idan kace Yaya Toure za a tambaye ka waye shi. Wasu su ce sun san sunansa amma ba su san fuskan ba, yayin da suke cewa shi Messi an san fuskansa. Toure wanda ya buga wasa a kasashe kamar su Belgium, Ukraine, Greece, France da Spain kafin ya koma kasar England, ya ce zai fusata idan hukumar Professional Footballers Association ba sa sunansa a cikin 'yan wasan da wannan shekara ba. Toure yana cikin 'yan wasa 6 da aka bada sunayensu da suka hada da dan wasan Chelsea Eden Hazard, Southampton Adam Lallana, da 'yan wasan Liverpool Luis Suarez da kuma Steven Gerrard hada da Daniel Sturridge. A gaida Ibrahim Hassan da wannan rahoto da ya haɗa mana. A gobe Talata ne idan Allah ya kai mu za a ci gaba da fafatawa a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai wato Champions League. Ƙungiyar Atlantico Madrid za ta karɓi bakuncin Chelsea, a ranar Laraba kuwa ƙungiyar Real Madrid ta karɓi bakuncin Bayern Munich a filin wasa na Bernabeu da ke ƙasar Sifaniya. Hausawa sun ce in ka ji a zubo miya cinikin tuwo ya kare, ko da yake ba san maci tuwon ba sai miya ya kare, to amma alamun karfi na ga mai kiba. Gasan cin kofin zakarun nahiyar Turai ba gasa ne na kananan kungiyoyin kwallon kafa ba. Hakan yana nufin duk wata kungiya da ka gani a wannan gasa musamman a wannan mataki ba kan wallasa bane. Dan haka ake masa lakabi da Champions League. A dalilin hakan kungiyoyin da ke taka leda musamman a Turai ke barje gumi da juna domin samun nasarar wannan gasa. A zagayen kusa da ƙarshe a kakar wasan na bana, kungiyar Chelsea ta ƙasar Ingila za ta rabota da Atletico Madrid na kasar Sifaniya a wasan kusa da ƙarshe a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai. Wasan farko zai gudana ne a ranar Talatan nan a filin wasa na Vicente Calderon da ke kasar Sifaniya. Kana wasa na biyu baya a ranar 30 ga watan Afrilu a filin wasa na Stamford Bridge da ke kasar Ingila. Chelsea tana tararradin wannan wasa ganin yadda Atletico Madrid ta ɗebo hanya tun daga wasan zagayen da kanin wuni, inda ta nike manyan kungiyoyi da ake ji da su a bangaren ƙwallon ƙafa kamar AC Milan na ƙasar Italiya da Barcelona na ƙasar Sifaniya. Ko da yake a tarihi Chelsea ta taɓa gogawa Atletico Madrid barkono a ido a fafata wanda suka yi a wasannin rukuni na shekara ta 2010. Chelsea ta sha Atletico Madrid a wasan farko 4-0 kuma sun buga kunnen doki a wasa na biyu. Yanzu dai dabara ya rage ga mai hawa kura. Ko Chelsea za ta zage dantse ta buga wasa yadda ya kamata, ko kuma abin da ya faru da tukurorinta na Barcelona da AC Milan ya ƙara faruwa gare ta. A hannu ɗaya kuma, ƙungiyar Real Madrid ta ƙasar Sifaniya za ta fafata da ƙungiyar Bayern Munich na ƙasar Jamus. Ko da yake wannan ba shine karon farko da waɗannan ƙungiyoyi suke ɗauki ba daɗi ba, sun sha yagota a lokuta daban-daban a baya. Sai dai yayin da ƙungiyar Bayern Munich na ƙasar Jamus ke tunanin wai da waye za ta fafata ne a wasan ƙarshe tsakanin Chelsea da Atletico Madrid saboda ganin kitse da ta yi wa rogo. Ita ma ƙungiyar Real Madrid tana irin wannan tunani, duk da cewa fargabanta bai gushe ba dangane da wannan fafatawa saboda tsoron kar tarihi ya maimaita kansa. Daga abin da ya fito
fili kungiyoyin sun fara fafatawa ne a irin wannan zagaye wato semi-final tun a ranar 31 ga watan Maris na shekarar 1976 a filin wasa na Bernabeu da ke kasar Sipaniya. Kuma fafatawansu na 'yan baya-bayan nan ya auku ne a shekara ta 2007 da kuma shekara ta 2012 wanda duk Bayern Munich din ta zare Madrid. Kungiyoyin sun fafata har sau 20 gida da waje a wasannin rukuni, wasan kusa da ƙarshe da kuma wasan kusa da ƙarshe. A cikin wasannin da suka yi Bayern Munich ta yi nasarar wasanni 11, ta sha kashi sau 8 sun kuma buga kunnen doki sau 2. Ita ma Real Madrid ta yi nasara sau 8, ta sha kashi sau 11. Sai dai duk da cewa Madrid ta samu daman yin nasarori har sau 8 akan Bayern Munich, amma nasarorin ba su yi wani tasiri ba domin galibi tana ficewa idan an hada sakamakon wasan farko da na biyu wato aggregate a turanci. Wannan fafatawa da za su yi zai zama wasa na 21 da 22 a tarihin kungiyoyin, kuma za a buga wannan wasa ne a filin wasa na Santiago Bernabeu da ke kasar Sipaniya a wannan Laraban. Haƙorin da ake dariya da shi ake cizo in ji Hausawa, kuma idan kibiyan ajali ya tunkaru babu abun da zai tare shi. Ya rage wa lokaci ya nuna mana waye gwani tsakanin dukkanin kungiyoyin guda hudu, Chelsea, Atlantico Madrid da kuma Bayern Munich da Real Madrid. To madalla, kuma da shi ne muka kawo ƙarshen abin da za mu iya gabatar muku a cikin wani shiri na labarin wasanni, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu muna sa ran sake dawowa da wani sabon shiri. Idan kuna da sakonni za ku yi aiko mana ta lambar nan 0818462115 ko kuma ku aiko mana ta adireshin mu na yanar gizo ko ta radio@gmail.com. Za ku iya samun shafin mu a Facebook inda za ku ajiye mana ra'ayoyinku. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka har shi wannan shirya zo muku, musamman gidan rediyo mutum da jama'a da sunana Ahmad Alhassan na shirya na gabatar muke fatan ainihin